Sunana Khadija Aminu Muktar, ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar Kano. Babu ni a ciki. Babu ni a ciki? Sunana Alhaji Nazar ɗan Muhammad, sarkin waƙar sarkin Kano. Babu ni a ciki. Jama'a 'yan uwa da abokanan arziki. Sunana Musa mai sana'a jarumin barkwanci mai katotan takalman nan na wasan kwaikwayo ta Kannywood. Babu ni a ciki. Sunana Usman Ma'azu. Babu ni a ciki. Ba na tare da ke, ba na tare da kai. Matukar kuna cikin masu tada hankula ranar zaɓe ko bayan zaɓe. Ina kira ga al'ummar ƙasata Najeriya da kada mu tada tanzoma ranar zaɓe ko bayan zaɓe, domin yin hakan ka iya jawo ƙasarmu zubewa kima a idon duniya. Najeriya ƙasata a bar alfahari na. Na gode jama'a. Wannan saƙo ne daga Alhaji Nasiru Dano, ɗan amanan Dutse.